A kowane zamani akan yi jarumai da ba za a iya mantawa da su ba a fagen soyayya, jarumta da ma sauransu. Wani zamani da ya shuɗe a cikin wani duhun dare, sai ga saukar wata fulawar baiwa wacce ba wanda ya san kowace irin fulawa ce, ta taso daga sama ne. Sai aka yi sa'a ta sauka a hannun wata mata wacce ta daɗe da tsufa, amma ita ba ta so ta zama tsohuwa. A cikin wannan birnin akwai wata shahararriyar masarauta. Sarauniyar masarautar kuma tana gab da haihuwa. Me za ta samu, namiji ne ko mace? Akan saka rai ne domin haihuwar wannan mata. Aka bazu kowa da fitilarsa domin neman magani wanda zai dace da haihuwar matar sarki. Wannan tsohuwar kuwa ta ci gaba da kula da wannan fulawar domin ita ce silar samun maganin da take nema na zamowarta yarinya. Na yi farin ciki da samun wannan dama. A yanzu zan zama yarinya kyakkyawa. Ya nake yin farin ciki. Tare da ci gaba da rera waƙoƙin yabo. Ni kyakkyawa ce, sa da wannan dama ba. Jin kaɗan ta ji motsin waɗansu mutane da tafe, ta je maɓoya. A wannan lokacin kuwa sai ko suka yi sa'ar ganin wannan itaciya mai alfarma. Suka ɗauke ta, abin bai yi mata daɗi ba, suka gabatar da ita a gaban matar sarki. Lokacin da ta sha, ta samu lafiya, aka haifi kyakkyawar 'ya mai lafiya. Farin cikin sarki da sarauniya ba ya misalto ba yanda zan baka labari, sai dai ka gani a cikin wannan tafiyar aka gudanar da al'adu daban-daban da nuna farin cikinsu da jin daɗin samun wannan yarinya 'yar baiwa. A wani dare, Na yi sa'ar samun yarinya, ba mai raba ni da ita. kukan 'yarsu ya tayar da su, ta su duba ba ta ba labarinta. Wannan mata ta ɗauke ta kai ta gidanta, tare da ba ta kulawa da yi mata waƙe wanda ke bayyanar da baiwar da ke cikin wannan yarinyar. Mamata, ina son in fara fita waje, saboda in ga yadda rayuwar waje take. Karki yadda ki fita, domin akwai haɗari sosai. Za ki iya shiga wata matsala, kin ji ata. Shi kenan, na miki alkawari ba zan taɓa fita ba. Tare da rayuwar wannan yarinya akwai abubuwan al'ajabi da yawa. Akai sa'a wata rana ta zo tana ganawa da sararin samaniya, tana kallon farin ciki a cikin samaniya.